Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Um, Yanzu nake samun labarin rasuwan Kamal Aboki, one of our greatest comedian a Arewa. Actually Kamal mutumin kirki ne. And mun jima ina aiki da shi, like a lot of things tare da shi. Sati biyu da suka wuce mun yi aiki da shi, ya turo min da videos ɗinsa, like, and alhamdulillah I paid him. So mun tura can waje, za su yi amfani da shi. It's a deal, mun gama. Then we've been communicating. Ana ta gyare-gyare, in na tura mai baya taɓa min gardama, sai ya ƙara dawo min da shi. In aka duk wani gyara da ake so Kamal ya yi min. So ɗazu sai aka ƙara turo da wasu gyara. Aka ce duka wayanda suka turo da videos ɗin nan ana buƙatan su kowa ya turo da hotunansa. So duka sai na bi na tuttura musu sako, na ce kowa ya turo da hotunansu. Kowa na ji Kamal shiru, because Kamal kullum is online, kullum yana online. So na ji sa shiru, na tura masa da message na ji shiru, na kira numbansa na ji shiru. Sai na ƙara komawa online zan masa magana, sai na ga he's not online. Ina ƙara koma Facebook sai na ga mutane suna ta ɗora inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So akwai wani abokinsa shi ma haka ya turo min, ban buɗe ba, irin I was so busy ban buɗe ba. Na zata kawai video ne. So ina buɗa sai na ga accident. Kamal had an accident and he died. Na tura wa Kamal message ya turo min da hotonsa saboda za a tura. Ban ga reply ɗin Kamal ba. Ashe Kamal ya rasu. Oh my goodness. Like, Kamal, Allah Ubangiji ya ji kanka, Allah ya ma rahama.